kai tsaya ka jiya shin ina kudin nan da nace na turo maka sun shigo wala sun shigo amma dai ga su kawo abu to lokacin nan na zo ran su dahiru ke Zainab zo nan ina wuni ba lahiya lo ke san abin da nake so da kiya saurayin nan nake da ka tahowa wurin hira yau da gobe ko yaushe ya taho hira ba yau ba gobe ba ki taya mai ya taho a yi magana aure ya yi waga hira da kai ta shigantaka to shikenan baba ba zan gaya masa yanzu ko sai gobe yanzu nika son ya taho yau ga to ba matsala baba bar ma in ji mai magana na san yanzu yana nan inda muka saba to Allah shi miki albarka amin ai wallahi baby ina ganin wannan lokacin kai lokacin auren mu yayi Allah tunda haka ji baba ya bude baki da kai ya ce yana na kosa ya shige daga ciki ina ga miki kai ai babe ina ga miki ba abin da ban yi akan ci assalamu alaikum assalamu alaikum baba gashi nan yaro kai na ka bi da Zainab lalle baba ni ka bi danta to mun gaje da gafara sabo mu ga kaho ba wallahi ni baba ma gani mi haka ni ba saboda wurin da kaho ka gishirin mu kare to wallahi ni ka kara musan ma wallahi abinda nika nuhi da kai ya kai shi dan wane gari kake to baba ni dai ni a sana'arka to wa ababanka to da warko dai baba ni suna na Murasu sannan kuma kaga sana'ata ina dan sana'a crypto a sana'ata sannan kuma kaga baba ni dan ganin acca ne ka gane dan ganin acca ne to baba na dai da yake gaskiya bai da kari sosai yana dan noma haka sannan kuma yana dan dai sai da irin gari haka da kulli haka ga shago to kaji a takaice shine bayani na baba to abu na farko dai kaga na gamsu da sunanka na gamsu da babanka kana ji to amma dai na ukun nan wagga crypto da kace naji ana hudin cacata saboda haka ban gasu da wagga sana'ata ka ba to baba ai crypto ai baba sana'ata da ita naka ci naka sha baba har in in taimaki wasu mutane ita caca a sana'a amin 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 Allah ka wace mina kan Allah hello baby okay to shikenan ga nan zuwa ga nan yanzu kuwa yanzu a gabana kake ce ma wata baby kana waya da ita kuma a gaban mahaifina wai wannan ai rashin kunya ne dan kana tashi tsaye ina zaka je to yanzu wato kai ka hada bi ga caca kuma ga dan mata kuma a haka zan baka daya ta ka aura baba kana ji na wani kiran da ha gani ya haɗe ga taka uhani don haka ni wallahi da wan gaskiya wa ni ba ita garan ba ita yanzu tsaye da kiran ga hita ni ko ka ba ita ko ka ba ita ni duk abu gudana ma ba to ka kama sa in halile ka wallahi